Wato baby za ka sa mamaki fa. Wallahi za ka yi mamaki. Haba mai gida sai na ka samu sauri kawai kake yi. Ko tsayawa kai breakfast in kore ba sai. Ka kwanta da hankalinka. Ko faɗa min inda za ka ji ma ba. Ba ka samu labari kungiya zumunci cewa mai haɗa kan matasi da matasa da kowa da kowa. Wannan kungiya mutanen kirki ne Olon. Gaskiya na ji labari ko gurin yayana da na je gida. Ina jin shi yana cewa zai je shi ma a mai hanyar. Wannan gaskiya kin ga akwai Alhaji Garba, akwai Alhaji Idrisa, akwai Alhaji Isiyaka. Olo mutanen kirki ne. Ni kam nayi mamaki ina to ban ji ba ashe mai gida kai ma ka ji labari. Wannan gaskiya wannan Olo sun yi suna. Ni kam na. Kin ga garin ga namu Olo labari si ko ina yake wai kauyuka. Ba mai gida. Wannan gaskiya tana haɗa kan matasi da matasa burin si kawai a zana lahiya. Gaskiya ne. Burin si kawai a zana lahiya kai hitina. Ai wannan kungiya Olo baby mutanen kirki ne. Gaskiya. Sana Alhaji. Ka tashi lafiya. Alhaji kamar kuna labarin wani kungiya mai suna zumuncin cewa ko? Ka samu labarin su ne? Ina labarin wannan kungiyar na zumuncin cewa wanda ya karaɗa ko ina cikin. Ki sa labarin su ne? Ina ji samu labari mana. Ba wanda Isiyaka dan Talata da Abubakar Bala ba suke jagoranta ba. Wannan gaskiya. Wannan gaskiya. Su ai suna ɗaya daga cikin shugabannin wanda ke jagorantar wannan ci gaba na kungiyar wannan da mutane ke su. Wannan gaskiya. Kin san group na zumuncin cewa mutanen kirki ne. To wallahi Alhaji kakka bari a baka ba don ko ni inda da hali da na je na shiga. To amma ka fara zuwa zan bika daga bayan Allah ya. Ki turo wa account number ki. Ta baki miliyan 2 ke ma ki je ki a mota ko jirgi ki je ki cika wannan kungiya. Gaskiya ne Alhaji. Wannan baki da matsala. Nagode. Baki da matsala. Allah ya tsare. Saboda zana lafiya saboda wannan gaskiya. Nagode. Yawa. Duka ba su jika. Wannan gaskiya. Ka gama gyaran motar ne? Yawa. Da bude